banza ni hi kenan ni ba wani jin daɗi hi kenan kullum gona malam abokina aka yi ne ya garin ya ne normal ce kana ta nan area ba ina kake na je gonan nan ban ganka ba gona ai kai ma ka san ai guduwa ne ba kai ma tsohon nan naka kullun takura gona shi sai an je haka yake shi dama ga ni fa bari ka ji ko in fito ma a mutu ko ni fa ulmat din nan nawa ya iya saka mara kawai abin da zai in karshe ai jiya na sa tsohon mu magani na bada mai kwana yana zawo kai kullun gona sai ka ce wasu jakai ya za a mu rika zuwa a da ma gaskiya ni na ya dukka sanan ana na ma fi ku sararawa ni guduwa nake yi kowa yana kashe kudi amma mu ina ya suna ya ma suna ai ni ma babba na ma wanta sunanta ya ma wadda idan zan bula ta a ruwan nan ita ita din nan ita yanzu abin da za a yi kana ji wannan shanin nahi ka bari na kasuwa ta dan dime za mu zo da mai mota ai abin da na tama wa baban mu kenan Allah alquran yanzu zaka ji hatsin da yake ya gama noma zan dauke hidin gurgo mu je in sayar daga nan in ba gidan ma gaba daya yau in naje jangun zan to da lara in bahi yanda in ya haya da ke mayan firani ka sani ai ka bari an kawo mai tuwon na dare ka bada mai yana iyu ka kai ni fa ina son fa ubana ba zan yi ba fa abokina kai fa mugun kangararre ne wai kangararre kai ma kangararre ne kangararre mugun kangararre kai ni fa fito ma a mutum fa ko ni fa kawai fa ko hakuri ma ne ina yau da kai saboda kai mugun kangararre ne ya ni tun talle ma na san an sallama ma kangararre a kai kawai yawo nake da kai saboda dan tuwan nan da kake kai bari ku ji gaba ɗayan mu sunan mu kangararru to jama'a sunan mu kangararru za mu fara gabatar muku da shirin mu mai suna kangararru ku kasance da mu a YouTube channel mai suna Sanu on Top comedy. Za ku iya bibiyan mu shafukanmu na Facebook, Twitter, Instagram, YouTube domin samun shirye-shiryenmu.